sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona abin nufa da bukatu ubangiji na bai tafi da harkokin mu dare da rana ƙara lannafa min darajar samun hamina in ta sarrafin harfofi a kalamai na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona rabbi kai salatul fatihi da jauhara da salatu kan cikin juhazu duk ina bara kaka kuma shugura na abban su zahara sayyidul bariya mafakar duka komai na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona Ali kasa da sahabban mujtaba sa shurafa uji kokin da shugaba manwara auliya da dai bazan bar su ba kaunar su ke ta karan shauki a rayuwa na annabi shayana abul abbas gaisuwa nake ku yi mini shaida kana hanyar da na rike madan faranar jalai a cikin kunan fake arhama basun gane tutiyar iyayena sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona ya madan da karnaf swabin alfahari masu caza ruhin mu da sinadari abban su fatima maulana kun ci gari sai godiya abin da kuka yi min a rayuwa na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona ladabin ruhi na shigo ya al-mustafa ko dai na ka sauraro ya masu fa'ifa da muhabbar ku na rayu mai marwa da safa yan amutu akan ku su ne abokanai na ya mafi isa gunan Allahu kaliki majin duka alkairai kin ku sai fasiki ni da ku na aminta ku kara min taraki ruhin kaunar ku da motsa duka gaɓoɓi na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona ya na gaske daular rama kuma abin yabo ni tanadi na koyaushe in ku yabo ku azamin wani sirri da zai zuzzubo duk motsi na halarto ku ciki da waje na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona yanar cinal awa take boya da bayyana ku nake wata nambaran kauna ina jinjina matattawar muhabbar ku ta tun mahaddafina na ƙara yin nitso a cikin ku ya mun hamina annabi ta kamar halittu makwarar isa da baiwa mai kujera na dindindin ko a ran tsayawa kuma rahama kake ka game kowa da kowa kai ke da abin cewa ko gun ubangiji na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona lambai ka wasa dai kasilar samuwar halittu kai ne cikar mukamai matsayin da bai kwatantu abin yaban buwayi tun kahon masarautu jin kan da babu kai ita ce na kira da kuna sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona ya makwarar mukamai na saman duka darajoji ya mafakar fakewa a cikin gari da jeji ina ya kamar namu mai dakarun sojoji ni da kai nake fahari a cikin dare da rana annabi jinjina dare ka cikar martaba da girma ainul ma'aruf al'aqwam tambura na kema zuciya tana shauki ga jiki yana girma da kula ni mai gida kar da kabar ni da kaina sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona ko da dai ban nufo kudancin mawansu bukatu so nake maku zalla a hakan na shagaltu damuwa ta da ku ne ke sa ni na da mautu har na ita maku babatu cikin kasiduna sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona
kuma gashi duk abin da na furta ina gani ko yanzu ba wai da ku na yi yaƙini ya shugaba ku yi afuwa kun sanni da rauni ku ƙara shiga lamura kuma gance matsaloli na annabi da ni da tawaga ta ku yi mana lutufi wala mun ta ziyarar ku yi mana tallafi abin hidima hore mana karmi korafi mu tabbata na ku dan darajar da amina sayyidul bariya da kamar halittar Allah abin yabo na tuba shugaba daga nan zana dakata mai fadan ce dan salihu ne ya rubuta anguwan juma dan nake masu tuntubata muridin shaka idris kaji murtewa na sayyidul bariya da kamar halittar Allah abin yabo na sayyidul bariya ta kamar halittar Allah abin yabona sayyidul bariya da kamar halittar Allah abin yabo na